ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Komai ya farko ku gane karewa yake. 'Yan zandar ne. Nijar a baya mun sha wahala kuka muke. 'Yan zandar ne. Amma a yanzu mun dace sai murna muke. 'Yan zandar ne. Mun samu shugaba na kwarai mai kwato 'yancin talakawa. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Uwa ba da mama Nijar ta daban kike. 'Yan zandar ne. Dan asali kishin mama ta yake. 'Yan zandar ne. Kuma kasar mu Nijar da ke fahari muke. 'Yan zandar ne. Inda mun kaje a duniya na daban muke 'ya'yan Nijar. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Ke ce ta farko ke ce ta ƙarshe 'yan Nijar. 'Yan zandar ne. Tayo haske ta zama tauraro Nijar. 'Yan zandar ne. Gajajanci sun zo ganshe ki Nijar. 'Yan zandar ne. Yaƙen Nijar sun yabi Nijar abun fada shauƙi. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Ebe municipal zandar ne. 'Yan zandar ne. Haifafan take ƙasar Nijar ne. 'Yan zandar ne. Mu ne 'yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Sama. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Da fari zana sa Allah dan shi yake muna. Ko ina a tafiya daga an yi kira na waiwaya ba ma nuna wariya. A baya na tuna kai mu mun shafa tsangwama yanzu ai ta gyaro ta gyaro. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Nijar kasar mu ce kuma sannan duniyar mu ce. Kun san a duniya Nijar ai ta yo fice. Shugaban kasa Abdulrahman Chane fice. Jamu mu je dan baiwa makiyan mu ba za su iya ba. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Nijar kasar mu yau zan gaida. 'Yan zandar ne. Ina son ki Allah ne shaida. 'Yan zandar ne. Bibiye yana kasan mai hadda. 'Yan zandar ne. Mun sha kursi ya halla haula. Karyal wani shege. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Zandar jihar Matilas me ya beki. 'Yan zandar ne. Mu ne mawaƙan ki ban mu kamar ki. 'Yan zandar ne. Ba masu ja da ke hasiraki. 'Yan zandar ne. Mun samu gwamna mai mana adalci rabu sarkin baiwa. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. 'Yan ƙasa ɗaya kuma sannan 'yan jiha ɗaya. Mun yi gangami kuma sannan ga mu bai ɗaya. Nijar ƙasar mu ce mu rike ta mu daina turjiya. Mu ƙara haƙuri kuma sannan mu ƙara juriya. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Kasar mu ta Nijar Allah ya lamunce. 'Yan zandar ne. Masu munafurci ku sani kun yi hukunci. 'Yan zandar ne. Komai ya yi farko zai yi karshe. 'Yan zandar ne. Sai ku ce da ni lissafi farkon zance. 'Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne 'yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu 'yan zandar ne. Allah wahidin gwani ka tsare mu a duniyar zama. Kun ga kasar mu ta yi fice a ƙasashe har gurin zama. Arzikin ƙasa da kuɗaɗe babu tantama. Mai musu kazo
in nuna ma da lalama. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Da har da magaran zandar ce jiha garan. Nijar ƙasa aguna ne ba na fariya. Nijar akwai muwa ka tabbas nake batu. Ku daina tantama ku dafa musu yan uwa. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Zandar jiha ta gaba ɗaya na yi muku marhaba. Yan zandar ne. Har yan magarya na yi muku lale marhaba. Yan zandar ne. Dan banda ba za na manta ni ban sa ku ba. Yan zandar ne. Ni na zifi dan mai bukuru sai an jima kuma sai wata rana. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Baya goyon marayu zandar sunan kike. Yan zandar ne. Mububbugar jarumai a ƙasa ta ba yake. Yan zandar ne. Da magaram ta kuran daga muna ji da ke. Yan zandar ne. Sardauna ne sheshi na mawakan duniya tun fil azal. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar Farko ne. zan sanya Allahu sarki shine sarki daya wanda ya samu ka zama daya muka zamto yan jiha daya mu zamanto tsintsiya daya tamkar 'ya'yan ciki daya shine ribar jiha daya sannan ribar kasa guda. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Rigil Haruna ni ko jiha ta ce zandar Yan zandar ne. ga kuma waka min shiryo wakar zandar Yan zandar ne. a gan mu a tare a bar mu a tare yan zandar. Yan zandar ne. Rabbi tsare muka ɗaukaka muka haɗa kanmu yan zandar. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Yaro bai saba ba ta gasara gaga yanzu mun yi fice ne kun san mun zarce ku mu ne ƴaƴan zandar sannan ƴaƴan Nijar. Idris ne mai waka ni ne fatan kun gane ni. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Zandar jihar mu ce sannan kuma ɗinuwar mu ce. Kowa ba ya sani 'yan zandar min yau fice. Ibrahim MA suna na dukku haddace. Ɗan ƙasa ta Nijar ne sannan ɗan jihar Zandar ne. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Zandar ce abin alfaharinmu Yan zandar ne. a cikinta aka yo rainarmu. Yan zandar ne. Ina kuke yana mu Yan zandar ne. ku fito ma mu wasa jihar mu zandar ke darce. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Mai kwikwiyo shi yake da kare duba Yan zandar ne. ai sai da garrami ne aka yin babba. Yan zandar ne. Zandar jihar mu muke muka sa a gaba Yan zandar ne. mun samu jarumai masu fasaha ba mai yi mana wargi. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Yan farin gida yan zandar kun ji yan jihata. Muna da tarbiya mu da man ba mu yin mugunta. Muna da asali masarautu ba su yin mugunta. Ko ina ka gan mu fara'a ce don ko mun yi dace. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Jiha ta zandar zanyo alfahari Yan zandar ne. muna da mawaka masu yin nazari. Yan zandar ne. Tafiya ta yi nisa Allah ka dare hadari. Yan zandar ne. Lawai gwanja na ke nazari Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya. Kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. ɗan ƙasa ɗaya Allah shi ne madogara wallahi. Zandar farin gida na faɗa muku kun ji 'yan uwa.
fagen ado mu ne muka zarta yan uwa ko gasa a zo ayi ga jiha ta ba ta faduwa. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya, kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Gudunmuwar ku ce za ta hana su damuwa, gudunmuwar ku ce za ta hana su dimuwa. Zandar da magaran ce ta zamo jiha garan, ko ina nike da ke ne na yi takama. Abubakar yam zandar. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya, kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya, kun gamma a tare muna murna mu yan zandar ne. Yan ƙasa ɗaya kuma mu ne yan jiha ɗaya, kun gamma a tare muna murna